Gwamnatin CNSP tana gaba da rike ma'aikatar CNPC, wato ma'aikatar da ta shahara wajen zakulo da tono mai a kasar jamhuriyar Niger da tura shi zuwa wasu kasashe domin kasuwanci. A tun shekarun da suka gabata gwamnatin kasar jamhuriyar Niger ta kulle yarjejeniya na gina kamfanin CNPC da wasu rissan kamfanin a cikin kasar da zumar yin kasuwanci samu in samu a cikin kasar. Bayan zuwan gwamnatin CNSP ta dakatar da wannan wato yarjejeniya ta kuma shimfiɗar da sababbin yarjejeniyoyi. Bayan takun saka da aka yi ta fama tsawon lokaci tsakanin bangarorin guda biyu, a halin yanzu gwamnatin ta ba da wa'adi, kuma wa'adin yana gab da cika, na dakatar da aiki na ma'aikatar da CNPC. Kowa ya san yadda gwamnatin ta shimfiɗa sababbin ƙa'idoji da dokoki domin tafiyar da aiki a cikin ƙasar, sai dai kuma ma'aikatar CNPC ta yi wato taurin kai wajen bin umarni na sabuwar dokar da gwamnatin ƙasar ta shimfiɗa domin yin aiki a cikin ƙasa. Wanda hakan yake ma gwamnatin ta CNSP kama da cewa an yi musu taurin kai ne, ko kuma ana so a bijire ma doka a cikin ƙasa. Wannan ya sanya gwamnatin take gab da rihe ma'aikatar ga baki ɗaya da zuwa dogon lokaci, wato domin hutu. Duk da cewa an rihe ma'aikatar a kwanakin da suka gabata a wancan karin ba da umarnin gwamnatin CNSP ba, sai dai a wannan lokacin kuma gwamnatin ita ce take zimmar rihe ma'aikatar ba don komai ba domin kin cika wasu ka'idoji da gwamnatin ta shimfiɗa kafin a ci gaba da aiki lami lafiya a cikin ƙasar, wanda kuma dokokin da gwamnatin ta shimfiɗa suna daga cikin shimfiɗar da adalci ga ma'aikatan da suke aiki a cikin ƙasar, musamman ma 'yan ainihin ƙasar ta jamhuriyar Niger wanda suka fito daga cikin ƙasar. Sai dai kuma ƙasar ta ce na tuntuna aka zarge ta da fifiko da nuna wariya ga ma'aikatan da suke 'yan ƙasa da kuma wanda suka zo daga wasu ƙasashe, wanda shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Chani a wata hira da gidan talabijin ya bayyana makamancin abin da yake wakana. Wannan kuma yana ƙara nuni da cewa gwamnatin ƙasar ta shirya tsab domin ta yaƙi da duk wani zalunci da ake ma 'yan ƙasa, in ma ta hanyar gwamnati, in ma ta hanyar wasu kamfanonin ƙasashen waje wanda suke da matsuguni a ƙasar. A bangare ɗaya kuma wasu mutane suna gani yana da kyau gwamnatin ta shinkirta ɗauka wannan mataki ga ma'aikatar ta CNPC, musamman ma yadda ƙasar take buƙatar kuɗaɗen shiga domin tafiyar da aikin gwamnati da kuma aikin gina ƙasa a wannan lokaci, har ma da samun kuɗaɗen shiga wanda za a iya amfani da su wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin ƙasar, wanda mutane suke gani wannan yana da matuƙar muhimmanci a bar duk wasu hanyoyin da kuɗaɗe suke shigo ma ƙasar a buɗe domin ci gaba da samun kuɗaɗen shiga, saboda ƙasar tana buƙatar kuɗi kwarai da gaske, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki. A ɓangare ɗaya kuma wasu mutane suna gani yana da kyau gwamnatin ta ɗauki wannan mataki, ko kuma mu kira shi da cewa ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro akan wasu ƙananan kamfanoni wanda suke ga suna da mahimmanci a ƙasar, wanda ba su kai kamfanin CNPC ba. Wannan kuma zai ƙara tabbatar ma da duniya kan cewa matakan da gwamnatin ta shimfiɗa akan cewa dole ne abu doka, to hakan zai ƙara zaburar da wanda suke ɗare da bin dokoki da gwamnatin ta shimfiɗa a kamfanin. Idan ba kuma ce wasu kamfanoni daban-daban suna alhe a halin yanzu wanda za mu iya cewa ba su aiki, musamman ma kamfanoni na haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, wato ɓangaren zinariya da kuma ɓangaren uranium, wanda duk wasu ma'aikatu ne wanda suka tafi dogon hutu sanadiyar takun sakar da aka shiga tsakanin uwayen gidan kamfanin da kuma gwamnatin ta CNSP, wanda tuntuni ta sanar da amshin lasisin haƙar ma'adanai na wannan kamfanonin gabaki ɗaya, wanda a halin yanzu kuma aiki ya kewayo ta kamfanin CNPC, kamfanin da aka shimfiɗa shi a ƙasar ta jamhuriyar Niger ba don komai ba domin haƙo ma'adanai domin haƙo ma'adini ko sinadari na mai a ƙarƙashin ƙasar ta jamhuriyar Niger da tace shi a cikin ƙasa, a yi amfani da shi a cikin ƙasar kuma a sayar da shi wa ƙasashe. Ba shakka wannan kamfani yana da muhimmanci sosai, amma a bangare ɗaya kuma gwamnatin ta fi kowa sanin abin da take samu ta ma'aikatar ta CNPC, haka zalika ta fi kowa sanin ta inda za ta cike guraben da take samu wannan kuɗaɗen domin tafiyar da mulkin ƙasa. Ba za mu ce ma gwamnati ga abin da ya fi dacewa ba, wato gwamnati ita uwa ce, kuma mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Saboda haka ba za mu yi wani magana akan wannan al'amari ba, ko akan abin da gwamnati ya kamata ta yi, wato gwamnati ita take da masaniya akan duka abin da yake wakana, kuma ta yi sanin yadda ya dace a tafiyar da al'amarin. Mu dai bisa shawara muna ci gaba da tura sakonmu ga gwamnatin ta ci gaba da taka tsantsan da duk wasu ma'aikata ko kuma wasu kamfanoni, musamman ma kamfanonin ƙasashen waje wanda suke da sansani a cikin ƙasa, wato a ringa yi duk sannu a sannu ba don komai ba domin a ga an waye gari duk wannan kamfanonin sun fice daga cikin ƙasar, ya kasance duk kamfanonin cikin gida ne suke aiki a cikin ƙasar, wato wata matsala ko kuma wani al'amari sai naka inda a lokacin da aka kafa wannan kamfanonin an yi an da ya kamata, ko kuma sun shimfiɗa dokoki kamar yadda gwamnatin take shimfiɗawa a halin yanzu, da ba shakka a halin yanzu muna da ƙwararrun ma'aikata wanda za su iya jagorantar kamfanin ko da an rihe. To